ina wuni? Alhamdulillah abokina. Awon lafiya? Alhamdulillah. Oga, Lafiya? daman mata ta ce ba ta da lafiya tana ƙauye, to shine ake buƙatar kuɗin magani a hannuna, sai na ce to tunda wata ya je 40 baka ban albashi, na ce bari in ma magana. Baka da hankali ne? Zai ce maka kudi, will I eat your money for you? Have I ever ate your money before? Sorry sir. Ka tashi ka bar wurin nan. Zai ce maka kudi ne? Sorry sir. Leave my side. Don't make me angry. I don't want to see you here. Leave my side. Get up from my side. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tun namijin da yake tara gashi a gadon baya yake zana lalle a jikinsa yake sa dan kunne, Allah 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 ka sa ya fara period. Are you mental? Are you crazy? What's wrong with you? Because I didn't pay you. They didn't pay me. Get out from here, idiot. Yeah, boy. Nonsense.